yace ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kun san nawa ne ratar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama kun san nawa ne ratar da ke tsakanin kowace sama zuwa sama da take samanta suka ce ba mu sani ba yace to daga nan ƙasa zuwa sama tafiyar shekara 500 ne daga sama zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 haka zuwa ta uku ta hudu ta biyar ta shida har zuwa ta bakwai a tsakanin kowace sama zuwa sama akwai saman da ta zama shine rufi shi kansa rufin saman kaurin tafiya shekara 500 ne sannan bayan ka wuce sama zaka yi tafiya shi kuma zuwa wani ruwa wanda wannan ruwan shi ma tafiyan shekara 500 ne saman wannan ruwan shi kuma wato akwai waɗansu mala'ikun Allah masu rike da al'arshin Allah waɗannan mala'ikun su ma ratar su tafiyan shekara 500 ne sannan a saman su akwai al'arshin Allah yace a saman al'arshin Ubangiji ya daidaita wannan a wurin malaman da suka inganta suka ce to ta yaya zaka yi ka kiyasta wannan da zamanin kimiyya na yanzu da shi kuma yace abinda dan adam ya iya hangowa kadai wanda bai ma kai bangon sama ba abinda bincike na kimiyya musamman a cikin kimiyya ta Milky Way da kimiyya ta gano galaxies wato duniyar taurari yasa an gano daga nan ƙasa zuwa abinda dan adam ya iya hangowa ya kai nisan 200,000 million light years nace 200,000 million light years ni ba ma san shi da Hausa ba wato tafiyar shekara miliyan 200,000 amma ba na shekarun tafiyar dan adam ko dabba ko jirgi ba a tafiyar haske sannan kuma duniyar kimiyya yanzu ta gano cewa haske yana tafiya ne fa as fast as 300,000 kilometers per second haske yana da gudun tafiyar kilomita 300,000 a second daya to ai wannan yafi karfin 500 din da yake cikin wancan hadisin sannan har yanzu ba a gano bangon sama ba iya abinda dan adam ya iya ganowa kenan a cikin galaxy world na fadin abinda ke cikin universe na wanda dan adam ke iya hangowa to sai waɗanda suka ce ya inganta suka ce in dai ya inganta wannan hadisin to wannan shekara 500 din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba shekaru ne irin na tafiyar dan adam ko ingarmar doki ko mota ko jirgin sama ko haske ba tunda a haske ma yanzu ba fa 500 ake ba ana maka maganan shekara miliyan 200,000 har yanzu kuma ba a kure ba masu bincike nan gaba in sun samu abin da ya fi haka nisa za su gano sai a wuce wurin abin da dan adam ya gani kenan kuma har yanzu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da ya je jikin bangon sama ya ga akwai bangon da akwai kofa don haka ba abin da dan adam zai iya gani sama da can sannan Allah madaukakin sarki ya ce wato wahifdan ya sanya wani tsaro a can ta yanda hasken dan adam ba zai iya kaiwa ya ga inda jikin sama take ba wa zayyana sama'ad dunya bi masabiha wa hifza akwai kariya akwai tsaro don haka wannan tsaron ba zai iya sa aje can ba har yanzu ba a kure can ba sai suka ce in dai ya kai haka to wani abun mamaki ne na nisan da har yanzu dan adam bai san shi ba ba maganan wato sauri irin na light bane saboda abinda dan adam ya gano na saurin light ya nuna cewa ba shine iya ƙarshen sauri ba akwai abin da ya fi shi sauri saboda a da ai ba a gano light din ba yanzu aka gani ko ba a gama bincike ba wa yakhluqu ma la ta'lamun ce sa Allah da ya gama wannan ya ce zalika taqdirul azizil alim wannan kaddarawa ce ta wanda ya buwaya ya fi karfin kowa kuma masanin da ya kure komi a wajen sani kuma ya fi karfin kowa a wajen sani don haka ba za a iya sanin hakikanin halittar Allah ba to wannan shine
abinda Allah yace inna fi khalqis samawati wal ard sanan in ka wuce kuma ka shiga cikin duniyar taurari yanzu anan muna hango taurari ran batsatsau a cikin sama wannan taurarin da kake ganin a binciken kimiya ba fa wayannan yan kanana abubuwa bane abinda idon ka yake iya hangowa ne kawai mafi girman abinda kake hangowa shine rana da wata kana ganin su kaman girman su iri daya kaman size din su iri daya rana tana da nisan sama da wato nisan da yake tsakanin duniya da wannan ranar da kuma girman ranar ya kai yanda wannan duniyar tamu kana hangota yar karama za a iya daukan ta duka ba duk inda kasa take a tsoma a cikin rana sau 100 sau 1.3 million wato miliyan 1.300 na adadin kasa za a tsoma a cikin rana kuma bata gama cika ba wannan baba wai wanda Allah ya faɗa bane kimiya ce ta dan adam ma kawai ya gano wannan ubangiji kan ya bari ne kawai zalika taqdirul azizul alim kana hango wata ita ma da girma duk da cewa rana ta fi wata girma sau 400 sannan tana da rata na nesa tsakaninta da wata da nisan rata 400 sama da yanda wato wata take da duniya sannan a cikin waɗannan duniyoyin duka na solar system da galaxy system wata halitta ce ta Allah wanda Allah ne kadai ya san me a ciki duniyar taurari kadai akwai tauraruwa guda ɗaya daga cikin taurari wadda ta ninninka rana sama da adadin yanda rana ta ninka wannan duniyar kuma waɗannan galaxies din wanda dan adam ya gano kawai dan adam ya gano galaxies waɗanda sun fi adadin 3 million a yanzu kuma ana tsammani cewa akwai adadin galaxies da sun kai 5 trillion kuma kowane galaxy daya yana kunshe da adadi ne na taurari wanda tauraro daya a ciki ya ninka rana sau adadin yadda rana ta ninka duniya duniya kuma rana ta ninka ta sau miliyan 1.300 zalika taqdirul azizul alim shi yasa Allah yace inna fi khalqis samawati wal ard a ce yace la ayat akwai ayoyi amma sai ga mai hankali in Allah bai baka hankali ba sai kai bincike akan galaxy system kai bincike akan solar system kai bincike akan planets kai bincike akan duniya ka gama binciken ka zo ka kawo mu karanta muna ce Allahu akbar kai kuma baka yadda da Allah ba wannan shine ma'anar la ayatin liqaumin yaqilun ai ba karshen marar hankali kamar wanda zai ga waɗannan ayoyin amma duk da haka yasa shi bai yi imani ba shine Allah